mai san kowa baban da dan Musa duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi baba kwankwasa rabi baka kima bagayya can kasuwa baka samu rewa dan yaya ruwa ka ci bado da kainuwa saurawa ma dan Musa ji kan salakan mun jirya in kalkeci in ka sauka sai an wata yaya gaga da saya ke a fito sun koma kamar ruwa dan Musa ji kan sale ta yi rantsuwa sun yi rantsuwa amma rantsuwa su ce ka fara dan Musa bata kwala kwangare bugun kadangare sai bango ruwa mai hanya goma kai kokin gaskiya akwai wata baya kada dai kai karko kai shekaru irin na dabino dan Musa akuya mai idan fada babu fada sa'a an dade ana neman ki kwartan uwa mai wuyar kamawa yaro ka kama ka tona asirin uwarka in ka bari ka ci amanar babanka dan Musa ni kan ko sai ki kokar su yarda Allah ya yarda Allah ya baka al'umma karshen yarda dankali sai sun ci sai su koma kushe ka